daɗi. Sanni da motsin rikin haƙuri duk fice gwamnan mu abin fahari. Dakta Nasiru Yusuf Gawuna dubu kake ka girmi ɗari. Baba Kanawa na faharin takin daga liman sai na ini. Noma tushen arziki, ku dakata ku ji batu na gaskiya daga bakin gwani na gwanaye. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna damuna bakin mugunta. Babu shakka haƙuri furta gaskiya komai ɗacinta wata hanya ce da za ta kai mu tudun mun tsira. Bara dai na yi gum, kun san an ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Dole ne mu tsarkake zuciyarmu, mu yi abin da yake na gaskiya tsakani da Allah. Allah zai taimake mu. Allah ya riga ya yi yinsa, wallahi sai dai mu jira lokaci. Kuma muna kyautatawa Allah zato in Allah ya so ya yarda mu zai yi wa. Kuma jam'iyyar mu za ta ci zaɓe da yardar Allah. Wannan saƙo ne daga ambasada Mansur Haruna Dandago bisa sahalewar Muhammad Ismail Karfi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma Ka'afa. Gawuna ne bangon sukari, ga damuna ba kyan shari. Lamarin ka na alkhairi, gaskiya ta zamo jari.